Yau zan gwada muku yadda ake yin downloading a YouTube ba sai kana bi ta Bidimex ko wani abu ba. Abun yana da matuƙar sauƙi, ba duk wani wahala ne da shi ba. Abin da kake buƙata dai kana buƙatar internet browser ko Google Chrome ko UC browser ko Firefox ko duk wacce dai kake da ita ma dai kawai za ta yi. Na farko za ka yi navigation zuwa cikin browser ɗinka, sai ka tafi youtube.com. da zarar ka buɗe youtube.com sai ka yi searching na channel ko kuma bidiyon da kake so ka ɗauka. Haka idan ka zo sai ka zo ka duba kuma wanne kake so. Duk bidiyon da ka zaɓa za ka jira ya gama loading. Yawwa, idan bidiyo ya buɗe sai ka buɗe wannan address bar ɗin nan inda address yake. Gashi nan akwai share, akwai copy da kuma edit. Sai ka taɓa wannan hoton pencil, gashi nan za ka dawo ƙarshen link ɗin daga farko. In ka zo ga wannan m dot wayannan guda biyu, sai ka goge dot ɗin, sai ka goge m ɗin, sai ka rubuta s guda biyu, sannan sai ka yi navigation. Za ka jira ya buɗe. Na samu matsala da data ne, shi yasa yake ta, na samu matsala da network, shi yasa nake wannan. Za ka yi yawa, da zarar ya buɗe haka zai zo tare da link ɗin da ka ke nema. To ga option nan guda biyu. Ok, shikenan, sai ka zaɓi format ɗin da kake so, 720, 360, 480. duk dai it depends da wanda ka zaɓa, saboda ya danganta da clear, amma mai yawan clear kuma yawan shan data da bai. Idan ya zo ya buɗe maka haka, sai ka zo sai ka clicking 3 dots nan ga sunan daga ɓangaren dama, sai ka ce download. Shikenan, kawai ka yi downloading kuma za ka same shi da quality yadda ya kamata. Ina godiya sosai. A yi subscribe ɗin channel ɗin. Na gode.